Assalamu alaikum wa rahmatullah. An investigation is currently underway regarding a bomb threatening in northern Washington DC, according to the local police. Wani rahoton da ke fitowa a Washington a yanzu haka akwai yiwuwar harin bomb a shi kudancin Washington. Akwai yiwuwar harin bomb wanda a yanzu haka suna da 'yan sanda sun bazu sai bincike suke domin a sun samu kalubale ko barazanar harin bomb a wannan yankin. Abin da suke yi ne abin zai faɗo musu ƙasarsu. Dakta daman yana yawan faɗa cewa rigimar cikin gida za ta barke a Amurka. Rigimar cikin gida za ta barke. Wasu yankuna jihohi za su fito su ce a basu jihohinsu. A basu da ma'ana su zama ƙasa mai cikakken iko. To daman Amurka in kuka koma tarihi za ku ga cewa dukkan wannan jihohin da take da su 50 ɗin nan duka jihohi ne waɗanda wasu daman da ƙarfi aka mamaye su aka cinye suka zama jiha. Wasu da ba a cikin Amurka suke ba, ƙarfi ne yasa aka mamaye su sai aka haɗe su. Akwai su da yawa idan aka bincika da za a gani insha Allah. Wannan IRGC announced that it successfully shot down 5 US Israeli drones over 3 hours period using a new advanced air defense systems. Akwai wani air defense system sabo da Iran kenan ta yi launching din shi wanda ta gwada shi ya baro jirage na Amurka kenan guda 5 wanda a cikin jiragen akwai Orbiter 4, akwai Hamas, akwai MQ-9 waɗanda su ne makurar drum da Amurka da Isra'ila ke musamman ma MQ-9 din nan. Amurka tana matukar ji da wannan drum nan, tana matukar ji da shi domin gaskiya ba ta da wani drum wanda ya fi shi. Drum ne hatsabibin drum ne, yana iya kaucewa rada, amma Allah ya taimaki mutanen Yemen, mutanen musamman ma uwarsu da gaba Iran baya iya giftawa ba tare da an baro shi ba, baya iya giftawa. Shahidiya fa ta zama waliya yanzu, ta zama mai yake cewa mai karama. A yau ne inda aka fito a taron Kudus, Isra'ila sun kai hari inda suka shahadantar da wata baiwar Allah. Gagun nan duk an kewaye shi da fulawoyi, an mai da kureshin din wajen kwaran. Duk wanda zai sa fulawa saboda girmamawa ta samu abin da kowa ke so. Ta samu shahada. Mutanen suna son shahada. Allah ka ba mu shahada, Allah ka ba mu shahada, Allah ka ba mu shahada, muna son shahada. Sai kuma abin da ya faru a Iraki da kungiyar mukawamin masu gwagwarmaya ta Iraki ta tabbatar da harar manya-manyan jiragen Amerika da suke kwashe sojojin nasu daga Irakin. Allah ya taimaki sun yi nasarar fasa manyan jirage nan guda 2 ya bosi su wannan kamar suke daukan mutane 700 ko fiye da haka. To jiya su mutanen nan a Iraki sun yi nasarar fasa wannan manyan jiragen guda 2 duk dai a wani rana ta Kudus ta nuna goyon baya ga Palestine da kuma karar da tarihin kasar mamaya. Allah ya kara karfin gwiwa, Allah ta miki raunana. To a cikin sharaɗin da Iraniya al-Muslima take sawa shine yanzu ta ce duk jirgin ma da kasashen da ta bari za su so mai jiragen su za su wuce, misali ta bar kasar Pakistan, ta bar kasar India, ta bar China, ta bar Russia, kamar ji Turki ba ta ce amar jirginta na magani da dai sauran ɗan ƙasa haidai da aka bar su za su wuce da man su. To su ma man fahidai an sohe da kuɗin yawon, amma ba da dala aka so. In an kuso man, in za ku je ku so man da zai wuce ma sai dai ku sohe da kuɗin China. Wannan shine sabon sharaɗi. Wanda aka bar su wuce din ma to an yarda su wuce zai su so mai din, an yi wa wasu ƙasashe alfarmar su wuce, to amma za su wuce ne, amma man da za su so sai dai su je ƙasar su sohe da kuɗin China. Duk man da aka sohe da dala Amerika ko ma an baka izinin sohe ne da dala Amerika suka sohe, to suna man gawa za a bar da shi kawai, za a narkar da jirgin. Dan jiya ma an narkar da jirage wajen guda 3 zuwa 4. To saboda haka yanzu ga sabuwar doka, duk abin da zaka so to nan gaba ka tabbata ka sohe da kuɗin China. In baka so man nan da kuɗin China ba to da yawun to man ba zai wuce ta gaba musu ba. Wannan duk wasu lamura ne na karya dala. Wannan koriyar dalar Allah tsine mata albarka, duk ita take ba mu wahala a duniya. Allah ya kawo ƙarshen ta insha Allah. Nan ba da jimawa ba za ku ga an daina maganar dala, za ta zama tarihi. Dama da ita aka hada jinin mutane, ake ta zubda jinin mutane, ake kashe mutane, ake ta sa mutane suna shiga wani hali a duk faɗin duniya akan wannan dala da kuke gani. Dalar nan ta ci rayukan mutane bila adadin, ta ci rayukan mutane ba adadi a duk faɗin duniyar nan. An yi amfani da ita wajen kashe mutane, wajen talauta ƙasashe da talauta mutane da azabtar da al'umma. To saboda haka yanzu ga sabuwar doka daga jamhuriyar musulunci Iran al-Muslima cewa man ma ba zai wuce ba sai wanda aka so shi da dala, yau da aka so shi da yawun kuɗin China. To alhamdulillah Allah ya karasa. To abin ta Hausa suka ce wuya ko da magani ba daɗi.
amma inda magani ta sauki. Wannan labarin ya ban dariya. Wata ƙasar Saudi Arabia ce wai tana nan tana da ƙoƙarin rufe gaba ɗaya sansanin Amerika na ƙasarta. Wannan ya biyo bayan mitin ɗin da suka yi da ƙasashen Laraba da Pakistan suka ba ta shawara cewa to ta rufe base ɗin sojojin Amerika duka da ke ƙasarta. Wata hini ne cewa ya koyo da magani ba daɗi, amma inda magani ta sauki. To wataƙila yanzu Saudiya a shure-shure ne baya hana mutuwa, suna so su yi amfani da wannan damammaki ya so su zuma za su yi a officially sun rufe sojojin sansanin sojojin Amerika. Duk da shi munafiki da kake gani, tunda Allah ya kira shi a kanzan wutar jahannama, to kake Allah kake yi munafiki. Yanzu da suka ga ba mafita, to za su je su za su rufe bai dama bai san ai Amerika tana rufe kayanta ma da kanta, to za su ƙara tabbatar da cewa officially sun rufe su. Amma fa jira suke samu taimakon Ingila ko Faransa ko Germany. Daga sun samu wani taimakon kuma za ku ga sun yi mi'ara kuma baya, za su canja magana, za su kuma su ƙara haɗuwa da wa'yancin turawan da za a haɗa musu dukan ƙarshe. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa idan ina tashi wannan dukan na ƙarshe, to shine Allah yadda wannan daular musulunci ta kafa a duniya. Domin da wasu turawan da tsakaninsu da ƙasar Iran ba nisa, kawai an ta haifar maka su ba su za a yi dama sun ce target ne. Duk wani shugabannin turan da suke goyon bayan wannan abu su ma legitimate target ne na Iran. Saboda haka zai ba Iran sauƙin damar kai har-hare manyan ƙasashen turai, kuma za a sha mamaki alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda sun gwada sun gani ai yanzu haka tahiyar su ta demona ta nuclear ba ta, tunda aka fara tana ba ta control din Isra'ila, tana control din Iran, inji kasar China. Sun tabbatar da cewa tashar nuclear Isra'ila sun nemi makunar ta sun rasa, sun yi duk abubuwan ya riga ya kwace musu. Dan da yanzu wannan dukan da aka fara musu musamman irin na jiyan nan, da su iya da kara za su saki, to ba dama. Sai mu ce Allah ya taimaki musulunci, ya kara musulunci izza, ya karya kafirci da munafurci, ya karya su duk inda suke. Duk wanda ake cuta ake zalunta mai rauni a duk inda yake a duniya, Allah ka karfafe shi inda har yana da gaskiya. Allah kuma duk wanda yake da karfi yake zalunta na ƙasa da shi ko a ina yake a lungun duniya, Allah ka karya shi alfarmar wannan wata, alfarmar ahlul kisai. Nan kuma Iran ce ta yi wani gargaɗi. Akwai gurin da ake cewa Catch Island, watan wani tsibiri ne a Iran, wanda Iran take fidda man mai girman kamar kilomita 8. Wannan Iran a nan ta yi rijiyoyin manta take fidda mai. Iya daga gefe ne na Persian Gulf, gefen kogin Iran ɗin. To a wannan wurin Iran take ta lodin manta jiragen ruwa suna fita. Wannan yanzu aka ce ta sai da mai ganga miliyan 13, ya ƙaru akan yadda take sai da manta a baya. A cikin wannan kwanakin ta yi ƙara yawan adadin man da take siyarwa. To sai Trump ya ce za su haru wannan gurin. Dama a can lokacin da aka yi yakin 1970s da aka yi yakin Iran da Iraq, a lokacin ma Amerika ta sa Iraq ta haru gurin. To yanzu suka ce za su sake haru gurin domin su mai da Iran baya. To Iran ta jiyo labari, ta musu gargadi, ta ce to wallahi idan kuka haru wannan gurin kamar yadda Trump yake faɗa, to shine za ta mai duk wata kadarar Amerika da rijiyoyi man da suke da alaƙa da Amerika a ƙasashen gabar ta tsage duka ya mai da su toka, duka ya mai da guraren toka. Don haka maganin kar'ayi kara fasa. Iran ta gargaɗe su da mummunan harshe cewa lalle suka kuskure suka kai mata hari wannan gurin, to fa duk wani kafofin wannan kamfanonin mai na Amerika da ƙawayen Amerika, allies nata, watan ƙasashen Larabawan da suke tare da ita da na Turawan da suke da rijiyoyin mai, da duk wani mai alaƙa da Amerika da yake da rijiyoyin mai, to Iran ta tabbatar da cewa ta mai da su toka. Dan nata hari za a yi, su kuma su toka za ta mayar, ba su ƙara aiki ba. Saboda haka wannan jan kunne ina fatan zai aiki, kuka na san dole ma ya aiki. Ba dan Allah ba ma dan karfin tsiya ma su haƙura wannan jan kunnen da aka musu ya aiki, saboda sun san Iran idan ta faɗa ta cika alƙawari, aiki da cikawa ne. To ai mishi Allah ya ƙara taimakon a jamhuriyar musulunci, ya taimaki musulunci da musulmai alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a garin leƙe-leƙe an hango cewa ƙasar Amerika ta turo wannan hatsabibin jirgin ruwan nata, wannan kwaɗe take da shi a duniya, wanda yake ɗauke da ƙananan jirage kusan 2,500 da kuma jiragen yaƙi na sama da kuma wasu dai kayayyakin yaƙi mafi haɗari a gurinsu da suke gani. Wai sun turo shi ya taho daga can wajejen Taiwan, zai biyo ta can haka ya taho wannan mashiga ta Iran,
wai wannan jirgin shine wanda Trump ya umarce su buɗe kogin Hormuz, duk da dama kwamandan su gaskiya ya fito ya yi magana ce ba za su iya ba. To amma dai da yake aikin soja aiki ne na umarni, ya sa dole an tilasta musu sun taho din. To yanzu an ce a hango suna can suna kewayen duniya suna tahowa, wannan da sati 2 zuwa 3 za su ƙaraso kogin Hormuz. To banda abin su astagfirullah gabanin da sati 2 3 jirgin ne ya ƙaraso mai tunanin zai faru. Yanzu da fara gaba ɗaya faɗa kwana 12 ne fa, har yanzu a kwana 12 13 ake fa. Su kuma suna tunanin nan da sati 2 nan da sati 3 ya ƙaraso. To ai kafin ya ƙaraso ma an gama musu raunin da ba za ma su ƙara motsi ba insha Allah. Da dama a shashin da muka nan mun ce masana falaki suna ina suna jin mu, sun yi sharhi sun ci dama daga lokacin da wannan tauraro na mushtari ya kama a shekarun jiya ne ko shekaran jiya, to suka ce dama daga lokacin da ya kama shi kenan mun kama galaba daga nan har illa mai Allah musulmi sun karɓi galabar duniya, kuma ya riga ya kama. Shi ne ma rana nake ce muku zuwa 17 ga watan Turawa nan da muke ciki, 17 gobe zuwa jibi kenan. To tauraron ya riga ya kama kuma yana cikin haskensa, da haka addinin Allah zai ɗaukaka, musulmi za su yi galaba, za a sha mamaki wallahi. Nan da sati 2 3 abin da zai faru, da ila ma kafin sati 2 3 ma an girgiza ƙasar Isra'ila dan Hezbollah sun fara shigarta, sun fara karɓa garuruwa. Wannan rundunar da aka ajiye ta shekara da shekaru ba su fitowa sun yi faɗa ba, rudwanillah, wanda ba sa saban Allah, daga training na soja sai karatun alƙur'ani ya kashi ne abincinsu. Mayakan za su iya fitowa su kwana 3, binciken Isra'ila ne tabbatar haka, suna yin kwana 3 ba su ci ba su sha ba, ko dabino ba su a bakin su, za su yin kwana 3 suna yaƙi. Kuma ba a zo na ba, suna yaƙin ne za su yin kwana 3. In a zaune da su iya haura hakan, to suna yaƙi ma da bindiga a nan, za su yin kwana 3 ba su sha ba. To in sun fi Allah jiya an fito da su an sake su, kuma sun fara aikin sa Isra'ila, sun fara kawar da Yahudawa, sun fara kwata garuruwa. To Allah ya da muna ganin nan da sati 2 3 wannan aiki nasu zai yi nisa. Alhamdulillah, annabi sallallahu alaihi wasallam galaba ta mu ce. Don haka mu kwantar da hankalin mu, ci gaba da addu'a a wannan lokaci mai albarka na 10 ƙarshen nan. To insha Allah a wannan lokacin za mu galaba tare da mu daga nan har illa masha Allah. Mai kokonto ma ya dena, mai raba kafa ma ya dena, munafiki ma wallahi indai yana da shiga aljanna to ya dawo wannan bangaren. Duk wanne wannan can wallahi halaka zai yi, kuma wuta zai shiga. Amma mutane lokaci alƙali za ku gani. Kuma hoton da dumin sa cewa kasar Iran ta dake a sansanin Amerika da yake Saudi Arabia da ke Princeton Air Base, ta dake shi ta hari jiragen da suke bawa jirage mai. Kun san dama fa munafukai ne, suna cewa sun tafi sojin Amerika, kuma ga hinan jiragen da suke iban mai dama zaman su a nan ayanan za su ke iban man da suke kawo B2 F-35 FY din, su wayannan jiragen da su dinga iban mai daga nan suna iba suna durawa yancan na sama. To Allah cikin ikonsa dai Allah ya ba wa jamhuriyar musulunci wata baiwa wacce ta gano cewa amfani da jirgin sama mahirmi ne a yaki. Saboda su fa kar ku manta kudin jirgi ɗayan nan fa da suke turawa ake harbo shi nan, kudinsa in an gaya maka kudin malala gahin tinkiya ne, biliyoyin kudi ake siyo jirgin nan kwaya daya ake tura shi. Zaka ji kudinsa an ga dala miliyan 300, dala miliyan 100 kaza, dala miliyan kaza, haka ake siyan kowanne kwaya daya ake amfani da shi. Kuma a dora mutum guda 4 guda 5 guda 10 su ne masu aiki a jirgin sana, a tafi aje yaƙi. Wanda su kuma Iran alhamdulillah yan mata ne, suna can cikin AC, suna yin iskar su, suna cin gaudin su, kawai suna danna screen makamai, suna tafiya suna mana aiki. Mala'iku suna aika suna mana aiki, wanda sun yi wallahi su samu wannan basirar Allah ya hana su. Su za su iya yin missile din, amma sai su dauki jirgi ya kai shi, jirgi ya je harba shi. Allah ya hana su basirar su zauna a daki su dinga harba shi daga gida. Har yau sun yi wallahi Allah ya hana su wannan basirar. To amma mu mutanen mu Allah ya ba su wannan basirar, suna daga daki yan mata ma ba mazan ba, suna nan suna cin gaudin, suna danna gaban screen, kawai suna fatattakar Yahudawa. To insha Allah galaba ta mu ce insha Allah. Wani salatara ga bangaren Iraniya al-Muslima da musulman kirki da wasu goya mata baya.